yayi nace so gaskiya naji dadi dan bazan yi musu sai irin dadin nan dubu saboda ba a taba irin film a Hausa Kannywood irin film din Mansur ba kuma ya kasance ni ce a cikin film din naji dadi mutuka sosai babu abin da zance sai nan ce Allah ya saka alkari Allah ina miƙa gaisuwa ta ga sai ubangida na gaba masha Allah yace to ina godiya ga Allah ka wannan kira zaki da musu ga masoyanki nace ina musu fatan alkari ina fata kuma Allah ya kai kowa gidansa lafiya amin amin tawa gode malamai nace ni ma na gode yeah.